shugaban kasar mu na gobe Ahmad Tinubu. Ashe, toka, ayya, na gode. Kai, ba ni kiɗa in gaida jarumin maza jigona. Ahmad Tinubu. Jagora ne, shi Tinubu alkhairi ne. Ahmad Tinubu. Ba shi da tsoro, a ƙasar mu linzami ne. Ahmad Tinubu. Shi jigo ne, a gare mu alkhairi ne. Ahmad Tinubu. Mun tantance, ka rike mu mun lamunce. Ahmad Tinubu. Ƙasa kai ne dai, ka rike mu mun yarda. Ahmad Tinubu. Kai jigo ne, talakawa mu mun yarda. Ahmad Tinubu. Babu irinka, a ƙasar mu kai tsada. Ahmad Tinubu. Mu mun shaida, Najeriya rike mun yarda. Ahmad Tinubu. Mu je zakin mu, igiya a gatan guga. Ahmad Tinubu. Ƙasa kai ne dai, murfi kake ga daren langa. Ahmad Tinubu. Kowa ya yarda, tunda kai kake jan zuga. Ahmad Tinubu. Babu irinka, a ƙasar mu ne na hanga. Ahmad Tinubu. Mu je dai baba, mai ado da babban riga. Ahmad Tinubu. Tilas me ya baka, jarumin da baka yanga. Ahmad Tinubu. E karo baba, yaran gidan kake gaida ka. Ahmad Tinubu. Masha Allah, da na samu dama gunka. Ahmad Tinubu. Kai tsani ne, damuna uwa gunka ka. Ahmad Tinubu. Shugabanmu na gobe, sai baba. Ahmad Tinubu. Mun yi maraba, a ƙasar mu kai muka zaba. Ahmad Tinubu. Gata na talaka, shugaban ƙasa kai baba. Ahmad Tinubu. Kai muka zaba, shugabanmu na gobe. Ahmad Tinubu. Shugabanmu na gobe, Ahmad Tinubu zaɓinmu. Tau! Ka amsa kiranmu, a ƙasa da kai muka yarda. Ahmad Tinubu. Kai ne za ka rike shugaban ƙasar mu na gobe, Ahmad Tinubu. Ka amsa kiranmu, a ƙasa da kai muka yarda. Ahmad Tinubu. Kai ne za ka rike shugaban ƙasar mu na gobe Ahmad Tinubu. Ka amsa kiranmu, a ƙasa da kai muka yarda. Kai ne za ka rike shugaban ƙasar mu na gobe Ahmad Tinubu. Wani Allah na, ni da kai nake farawa. Ka amsa kiranmu, Gaban iko ne, waƙar gwanin mu zan rerawa. zai rike ƙasa ta Idan ka yarda, sai na yo karawa. Ahmad Tinubu. Wani Allah na, kai kake yi mun koyaushe ba da jinkiri Ka ba. amsa kiranmu, a ƙasa da kai muka yarda. Ahmad Tinubu. Kai ne za ka rike shugaban ƙasar mu na gobe Ahmad Tinubu. Rabbi salati, ka daɗo ga mun zonawa. Ka amsa kiranmu, Shi na fi kauna, shugaba abin dafawa. zai rike ƙasa ta Sahalinsa, har sahabu na yi rikewa. Ahmad Tinubu. Arzikinsu muke ci, inda su ba ma koka ba. Yawa. Ka amsa kiranmu, a ƙasa da kai muka yarda. Ahmad Tinubu. Kai ne za ka rike shugaban ƙasar mu na gobe Ahmad Tinubu. Jama'ar mu na Naija, na taho ina ta kiran ku. Ka amsa kiranmu, Ga zaɓin ku, jarumin da ke kishin ku. zai rike ƙasa ta Shi ko yaushe guri na shi kare hakin ku. Ahmad Tinubu. Mai kishi ne, a ƙasar mu babu irin shi, ni ban gani Ka ba. amsa kiranmu, a ƙasa da kai muka yarda. Ahmad Tinubu. Kai ne za ka rike shugaban ƙasar mu na gobe Ahmad Tinubu. Tsaro zai samu, a ƙasa ba ma yi gudu ba. Ka amsa kiranmu, Batun aikin yi, matasa ba za su rasa ba. zai rike ƙasa ta Idan ya rike mu, manoma ba sa koka ba. Ahmad Tinubu. Ruwa zai samu, ga wuta ba za mu rasa ba, sai mu yi duba. Ka amsa kiranmu, a ƙasa da kai muka yarda. Ahmad Tinubu. Kai ne za ka rike shugaban ƙasar mu na gobe Ahmad Tinubu. Ƙungiya ta mawaka, ni ciya mu ne waƙar ka. Ka amsa kiranmu, Hausa musician ne, naka ne suke waƙar ka. zai rike ƙasa ta Asuwazu group ne, mu muna a nan layinka. Ahmad Tinubu. A ranar za
talaka. ka amsa kiran mu. Talakawa sun ce a su waje kai suka ɗauka. Zai rike ƙasa ta. Saka kula mu tunda an yaban halinka. Ahmad Tinubu. Es garba ne na bi tafiyar ka baba Ahmad Tinubu. Ka amsa kiran mu. A ƙasa da kai muka yarda. Ahmad Tinubu. Kai ne za ka rike shugaban ƙasar mu da gobe. Ahmad Ga Tinubu. masoya na ka baba dole in sanya su. Ka amsa kiran mu. Teso kenan sun faɗa suna layinka. Zai rike ƙasa ta. Honorable Aminu Suleiman dole in sanya ka. Ahmad Tinubu. Ka janar ne TSO ba zan kyale ba. Zai rike ƙasa ta. Honorable Aminu Suleiman jarumi na matasa. Zai rike ƙasa ta. Ina biyan ka shi ma dole na yo sanya shi. Zai rike ƙasa ta. Malam Abdulrahman jarumi mai sanka. Zai rike ƙasa ta. Darakta Media TSO zan sanya ka. Zai rike ƙasa ta. Shaibu injiniya dole in wasa ka. Zai rike ƙasa ta. Wani namijin fama wani yazid na matasa. Zai rike ƙasa ta. Ubana ne kai coordinator TSO ne. Zai rike ƙasa A ta. Bauchi kana da matasa mu muna layinka. Zai rike ƙasa ta. Amanar Honorable Aminu Suleiman kenan. Zai rike ƙasa ta. Coordinator Bauchi shugabana kenan. Zai rike ƙasa ta. Adamawa coordinator ina gaida ka. Zai rike ƙasa ta. Honorable Lawan shugaba na matasa. Zai rike ƙasa ta. Barista Muhammad Haruna ina gaida ka. Zai rike ƙasa ta. Coordinator yo bagwani na kenan. Zai rike ƙasa ta. Kadayo FCT coordinator kenan. Zai rike ƙasa ta. Sanad Hallir Jika dole kai wazansa. Zai rike ƙasa A ta. Bauchi kana da matasa muna layinka. Zai rike ƙasa ta. Hajiya Hadiza Muhammad ina gaida ki. Zai rike ƙasa ta. Woman leader ce TSO Bauchi muna yi. Zai rike ƙasa ta. Hajiya Sa'adatu Mahmud ina gaida ki. Zai rike ƙasa ta. Kewa memba ce TSO a Bauchi muna yi. Zai rike ƙasa ta. Hajiya Amina amanar Tinubu zaɓinki. Zai rike ƙasa ta. Kewa memba ce a jihar ta Bauchi muna yi. Zai rike ƙasa ta. Hajiya Rabi Ɗanladi Gwana ta ce ke. Zai rike ƙasa ta. Sa'adatu Nuhu Financial ina gaida ki. Zai rike ƙasa ta. Kewa memba ce TSO a Bauchi muna yi. Zai rike ƙasa ta. Honorable Yazid ina kake zan gaida ka. Zai rike ƙasa ta. Amanar Honorable Director tanar gaida ka. Zai rike ƙasa ta. TSO ta kuce mu muna layinka. Zai rike ƙasa ta. Kai ne wanda ka sa na duka wakar zaɓinka. Zai rike ƙasa A ta. ranar zaɓe Tinubu shine zaɓinmu. Zai rike ƙasa A ta. ranar zaɓe za mu zaɓo baba Ahmad Tinubu. Ayya kai Ahmad Tinubu. Ka amsa kiran mu. A ƙasa da kai muka yarda. Ahmad Tinubu. Kai ne za ka rike shugaban ƙasar mu da gobe. Ahmad Tinubu. Ka amsa kiranmu a ƙasa da kai muka yarda.